Assalamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood, Umar Hashim a cikin fim ɗin Izza So. Ina waɗanda suke so su tracking ɗin wayarsu idan an sace musu? Ina waɗanda suke so su buɗe blocking idan an yi blocking ɗinsu a WhatsApp? Ina waɗanda suke so su tracking ɗin namban mutum su gano inda yake? Ina waɗanda suke so su dawo da WhatsApp ɗinsu ba tare da sun rasa chatting ɗinsu ba? Sannan ina waɗanda suke so su samu WhatsApp ko kuma su downloading ɗin WhatsApp mai ɗauke da Alƙur'ani izu 60? Ga dama ta samu. Ku maza ku garzaya akan Yusuf TV akan manhaja ta YouTube, ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun duk waɗannan ilimi ko kuma samun wayewar kai akan duk waɗannan abubuwan da na lissafa. Kar ku manta, sunan tashar Yusuf TV. Idan kuka danna subscribing kuka danna ƙararrawa za ku samu wayewar kai da ilimin gano duk waɗannan abubuwan da na lissafa. Na gode.